Assalamu alaikum, sake saduwa da ku a sabon shirinmu da yau za mu kawo muku wani setting a cikin Pi network. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel din, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, kai like din wannan bidiyon in ya burge ka, kai share ga abokananka waɗanda ba sani ba. Kamar yadda kuka sani, wasu da yawa jama'a suna kaje ka ɗauko Phaseprese ɗinka na wallet ɗinka, ka zo ka yi adin ɗin shi inda aka ce kai confirming wallet naka, inda za su tura maka Pi network ɗinka idan an yi KYC. To jama'a da yawa wasu suna sawa, bayan sun sa sannan suke tantama akan sun sa ba su yarda da shi ba, saboda gudun kaje ka yi saving ɗin shi a wani guri, kaje ka yi adin ɗin shi a wani guri, kana tunanin wani ya sani zai iya in an zo an KYC a zo a samu matsala kenan. To insha Allah yau mun kawo muku yadda za ku gyara wannan matsalar da tantaman da kuke yi, saboda wasu da yawa wallet sun riga sun sa a nan ɗin kuma sun mance, wasu wayan su taɓata. To yadda za ka gyara wannan matsalar shine, ga guri nan da aka rubuta kamar da kuka gani confirm your wallet. A inda aka sa confirm your wallet din nan shine ka je ka ɗauko wallet ɗinka, dama ka zo ka yi adin anan kamar yadda kuke gani haka yana loading bare buɗe. Ka riga dama ka ɗauko wallet ɗinka, ka zo ka musu adin a inda nan dama shine gurin da ka zo ka yi adin, ka sa musu Phaseprese ɗinka nan kenan inda suka ce ka sa Phaseprese, ka sa musu Phaseprese naka, inda da sun tashi za su kai an KYC za su tura maka Pi network ɗinka ya koma can wallet browser naka. To idan ka riga ka yi, idan nan kenan, idan ka riga ka yi dama, to abinda za ka yi ka canza, saboda gudun matsala kar ka zo ka sa wancan ya riga ya faɗi, kana gudun ka zo a samu matsala kai asaran shi, wancan ya riga ya faɗi, ko wayanka ta ɓata wala Allah, ko kuma wani ka san ya sani, sai ka zo ka canza abinka ba tare da wani ya ƙara sanin ba, ko kuma ka canza abinka idan wayanka ta sake ɓacewa. Kai tsaye idan za ka canza inda ba su tura maka, za ka je ka sake buɗe wallet kenan. Bari mu fita. Yau kamar yadda kuke gani, in ka fito haka za ka zo kai tap ga inda aka sa create wallet nan, kamar yadda kuka gani kowa yadda aka buɗe a farko, ga inda aka sa create wallet. Za ka zo ka shiga ciki, in ka shiga cikin create wallet, bayan ka shiga cikin create wallet zai ga guri nan da ya rubuta sign in to Pi browser. Za ka je suna ma magana akan yanzu ka je ka sake buɗe Pi browser kenan, kamar za ka yi sabo ne, kai kuma nan za ka canza ne, sai ka je kamar yadda ka buɗe Pi browser ka na farko, haka za ka zo ka buɗe wannan. Bayan ka je ka buɗe, mu da yake nan muna da shi, bayan ka je ka buɗe sai ka sake ɗauko Phaseprese naka. Kun ga dama nan inda aka sa confirm your Pi wallet nan kenan, dama farko anan muka zo muka yi adin ɗin wallet ɗinmu inda za su tura mana Pi network ɗinmu idan an yi KYC. Sai ka taɓa a kai in kana so ka canza kenan. Bayan ka je ka buɗe sabon Pi browser naka, ka ɗauko Phaseprese naka wanda suka baka, sai ka kula da su insha Allah kar a samu matsala. Sai ka zo ka shiga inda aka rubuta confirm your Pi wallet, sai ka taɓa a kai. Bayan ka taɓa confirm your Pi wallet, sai ka zo ga inda dai suka ce ka sa Phaseprese naka kenan, ga inda kuke gani cikin circle ɗin nan kenan, sai ka zo ka sa. Mu kamar yanzu ga wannan ɗinmu kenan za mu canza misali kenan, duk da mu ba canzawa za mu yi ba da yake mu namu yana lafiya lau. Sai ka yi copy ɗin Phaseprese ɗinka, sai ka matse a nan, sai ka yi pasting. Bayan ka musu pasting wannan shine Pi wallet ɗinka. Bayan ka gama, ga inda aka rubuta nan a gurin da kuke gani
bayan ka je ka kwafo Phaseprese ɗinka kenan, ga yanda aka rubuta, gashi nan ne da kuke gani, ga yanda aka rubuta confirm your wallet. Sai kai confirming din wallet ɗinka. Yanzu kamar yadda kuke gani, kana taba confirm your wallet ɗin nan, zai tafi ne, zai koma ya process. Zaka ga zai dawo da kai, zai nuna ma kamar haka. Zai nuna ma kamar haka, ya ga inda gashi nan ka gama saita abinka, yana dan sacin kenan. Yawwa, bayan ya ma ka za ga kaman, za ka ga bayan ka je ka yi adin din sabon da ka dauka, za ka ga ya zo ya sa ma your confirmed wallet address. Za su nuna ma ga wallet address ɗinka nan, wanda insha Allah idan an yi KYC komai yayi daidai. Gashi nan inda kuke gani haka, ga wannan ɗinka nan da za su tura maka Fi network ɗinka a ciki. Shine ka gyara kenan, ka cire wancan. Din da farko in ka zo za ka ga wancan na asali ne da, yanzu in ka zo ka shiga ka je ka canza din, bayan ka canza din za ka zo ka ga wanda ka canza ne shine akai. Kuma ga ma wata hanyar da ba sai ka bi ta nan farko ba, inda aka ce create wallet din nan, ko ba ka ga dama ba za ka iya shiga ta inda aka rubuta confirm your wallet din nan. Za ka zo ga inda aka sa create a new wallet here, gashi nan kamar yadda kuke gani, ga guri nan kamar yadda kuke gani haka, ga inda aka sa create a new wallet here. To sai ka je ka danna kai creating din sabon wallet. Bayan ka yi creating din sabon wallet, sannan sai ka zo ka ɗauko wallet ɗinka Phaseprese, sai ka sa musu, sai ka danna confirm. Insha Allah wannan hanya ce za ka bi mafi sauki ka gyara matsalar ka kafin a zo yin KYC insha Allah. Kuma wanda bai yi updating din Phaseprese nashi ba, yayi kokari insha Allah ya je updating, saboda da damar sun baka KYC suna buƙatar ka yi updating din na wannan naka kenan Phaseprese insha Allah. Da wannan ne muka kawo wannan ƙarshen bidiyon namu. Muna roƙo, muna tunatar da ku, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel din, ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙarƙararrawa, ku share ga abokanan ku waɗanda ba su sani ba. Mun gode.